wai nace ga maka wata yarinya ce da shege yarinya kan ta falfala tana tafiya kisa kisa da kasa agwagwa wai na ce danki da ijimana sai mun kallon wani hadarin kai aka suke da sun ga sun dan taza sai su ringa mata wallahi tallahi mutane sun zama mutsiyata wallahi kowa zama dan kutumar uwa wai dan taimakon da ba za a yi makara da yan uwa da abokai saboda mun dan mun shiga wani hali ba zuwa kalle mu ka duba dai alajin can in ka je kofar gida har zagin mutane ya fi ganewa ya zai masa hira duniya ko hira karo ya fi ganewa a ringa kama karo ya dan wanda lafiya yake kuwa a an ci kai da yawa kai ba lafiya ba ga shigar da ya ba ma lafiya kake kallon kake irga mu I will deal with you all of them. kamar ya kai Allah rabu da shi wannan an ci kai da yawa ina mutsa ta mutane na ga hankali kai ka ga ma tushi aka wallahi kafin sa wallahi yana da matsala wannan mahaukacin banza ma tushi aka kafin sa wallahi wallahi bari kawai ai rayuwa gaba daya mutane sun yi abin da suka zama rayuwa ba tema ba a taimaki mutane ba sai dai ka buka lalace abin burin su kawai ai ka zo wannan fa shine ai ranke da yana kike dai ana magana ana mar kurkura kenan da inda lallai bawan Allah ya faru ɗazu da na zo wucewa na ji tana ce ana zuwa ana ɗauka ta to ai daman mutumin da ya isa shi za a zo a ɗauka ku yanzu ba gashi ba ku da sana'a me kuke yi ba kamar ya munafurci kin ishe mu kallo duk wani duka gan ku gaba ɗayan ku yunwa duk ta bi ta cinye ku to sai nake da shi wallahi gaba ɗayan ku naira 5 ba kwa tsina nawa kawai sai munafunci annabi da ku ne ni kuma ba ka gani in ma dauke ni a mota ai neman kuɗi nake zuwa ko neman kuɗi halak ne halak kike nema halak kike nema halak kike nema mu da dami abin da kike gwara mun zauna muna ya suwa Stefanon ma kika ji mun yi bancanki wata kama aka dubda ka kama agwagwa ban ce ko ba yarinya ta wuce wa mutane rashin kunya ko mu ta nuna hankali Ani irin wannan ba ma na da irin wannan. kaga wani kai Allah ya mutane da yawa Gaban sa kana gani yana diddi sa ido sana'ar banza gaban sa kwandare. wai ku ka gurbi dan Allah dan annabi ba abin da wannan aka kyakkyawar iska ta yi ta dauke muje ke ke kyau sa ido dan tsingali da kai muke wa. gwanda ku a dinga ya ci sunan nasa dan tsinga ku dinga istingifari kuna daukan talbi kuna asaga firilla to malam sai aka cewa ba ma yi a ba kwa yi ya kama masallaci ku kawai sa wa'azi za ka yi mana to ko rediyo ba ma kunna dan ka a wa'azantar da mu ba wa'azi kalli hula kansa inda ka san mutum da sabo kita Tun kansa daga sai kake. yau ma ta gama da shi yau ta ma fata fata ta gama da shi mutum ban za mutum wai shi ga mana Allah ka ga mana Allah yana fama da yau bari ba da mu zai zo ya hauka talau wallahi sai ba lafiya Kai, na na dan ce kuna gurmar jama'a turin nan. kamar ya Kan wata ma ta zo ka ta kamun ƙara ku dan iyayen ku ba kwa ganewa ku. Kai, in salati kuma ne a wajen. Dan iska ji wata rigar ka gaba ɗaya ku zo kaurin babu ta kan. Kai, ziki da salati ne kullu a gurin wannan dan iskan gidan din naka ana ganin ka an ga tantiri zaka ce kai dai ku ba gura nan ma dan iya ko gidan asawan ku ne. akan me Yalla wai salati mu ta yake. kai Ka san waye? ai ba mu san Ana nan a sai harka sai na ta jawwala ni ma duniya ta mun dadi yanzu in na ƙara ganin wani ana na rantse da Allah Annabi Muhammad sai na sauke mai kaddara kai in na ƙara ganin ku a nan ku na rantse da Allah kayya ka ce ni wai wata na ta jawwala dan bala'i kai wallahi ba zan bayar ba in ba ka ba Allah ya